kun ga dai maganin gaskiya na rantse da sarkin da yake busa numfashi da aka tsinci kuɗin nan ni ne yau ko sama da ƙasa za ta haɗe wallahi sai na ci kazan naira 1000. Kazan naira 1000? Ka ci kazan naira 1000 a cikin kuɗin nan. Kai ka tsinci kuɗin duk ga nan da yawa a gurin. Dan ba ni kaɗai na tsinta ba sai in ki cin kaza kuɗin ka ne karanka ne kama. Kai ba ɗan rainin wayo wannan dama ɗan rainin hankali ne na. Tsaya guys kawai a raba kuɗin nan kawai kowa ya kwashi. Shi fa dama wannan ya saba raina mana wayo fa. Dalla malam in za ka raba kuɗi kar ka raina mana wayo mana. Abokina ka duk a bar wannan abu. Kasafta mana kuɗin nan koya ne kowa ya samu nan shi ko Wanda ya kamata ku faɗa kenan. Shine magana. Assalamu alaikum. Kaga sannin ku dai. kaga mutum. Kaga mutum. Barka dai. Ina baya kuma ga cikin hayaniya na Zo nan ka zauna. Ci lafiya? Me kuma ci lafiya? na cin maka na cikin hayaniya tun daga cikin gida. Da ka ta dan gwari. Kaga dai a maganin nan. Ka zo ka samu ana yi. To kai shiru ka fahimta. Kuɗi ne muka tsinta. Ake maganin da za a raba. To tabbata duk wannan ba wanda zai raba wannan kuɗi. Ya raba mana shi tsakanin shi da Allah idan ba kai ba. Ina san ka iya rabon Allah. Ka san kwanan nan mun shiga a bashin gwari. Ka iya rabon. A rabon Allah da nabi. Akwai rabon Allah. Rabon Allah. Babu ne ba. Rabon Allah. Ka kawo ayi muku. A ba dan gwari kudin nan kawai. Mana. A bashi a kai bashi. Na yarda da dan gwari. Ya iya rabon Allah. Akwai rabon Allah. Rabon Allah ba. Kai da rabon Allah duka. Duniya Rabon Allah. Ka je kai Ya ka ba mu wancan 1000 dan gware ni kuma ka bani 500. ci kuma rabon Allah ka je abin da ne ba ka je ka budi mishi ba. Kuma fa kai magana. Gagai bismillah. Je mu haɗu tuna yi. Za ka haɗa. Kai da aka ce kai rabon Allah. Ka dallake ka ba. Amma kuma Allah ya ce mini na kaɗan barawo. Bismillah. Amma dai kai dan gwari baka da amana. Baka da amana mu dauki kudi dubunne mu baka gaban naira 50. Bi ka sa cikin kakau a ba da kakau. Kai ta shanan ka. Mata ne ka ce ai rabon Allah kuma bi da ka gode Allah ba. Abokina ai tun je nan ne mun kai. Ka kuma rabon? An kama rabu mana. Bari nawa. Bari kudi na. Kudi ya kare mana. Za ka ce mun diga kudin ka rabar? Bi kai fa ka ci yayi rabon Allah. Ai bi kaga rabon Allah ne maka. Wani rabon Allah ne? Na ruwa na da wani rabon Allah. Wani ya samu da wani kadin wani ya Allah ne ke raba kudi ko kai kake raba mana kudi? Bai ka da ka jira ba? Bai ka Kadara, banni da gida banni da mota kana ga mu wai kaddara. Kai hakuri. Wani ya mutu ma wani. Ina na wai ke na ce ma. Babu ai kudi ya kare ba. Ya rantsi da Allah dan gwari baka ce sai ka bani kudi na kai da Allah wai caja can banza do. Zan baka kudi na wai ni wai ina cewa dan gwari ya rabon Allah. Wai aka ne kake rabon Allah rantsi da Allah sai ka biya ni kudi na. Ku bai ka dubu za ka bani zaka ga magana kudin doya ina ruwa na da doya ban kudin dan kace baka da kosi ma banza ko ina baka kudi ka raba mana ka zo kana to abun nan in ka ga maganar banza Allah.